wa minan nas cikin mutane man yashtari lahwal hadith akwai wanda yake sayan yasasshen zance akwai wanda yake fansar magana mara amfani shine lahwal hadith zance mara amfani wanda baya da amfani ta fuskar addini tunda ba zikiri bane ba hailala bane ba istighfari bane ba sannan kuma ba shi da amfani ta fuskar duniya li yudilla an sabilillah ba dan komai ba sai dan yi amfani da wannan zancen wajen kautar da mutane daga tafarkin Allah bi ghairi ilmin ba tare da ilimi ba wa yattakhizaha huzwa kuma ya riki tafarkin Allah din abin yi ma iskidi abin yi ma wasa sai Allah ce ulaika lahum azabun muhin irin waɗannan suna da azaba maulakanciya wanda za ta tursa su saulakantar da su wa idza tutla alaihi ayatuna sakamakon damuwarsa da zance mara amfani idan an karanta masa ayoyin mu walla mustakbiran sai juya baya yana mai girman kai ka allam yasma'aha kai ka ce bai ji ba kamar ma bai ji wannan ayoyin ba ka anna fi udhunayhi waqra kai ka ce an sa wani mulki an dode kunnuwarsa kai da sauti baya ji shi gani dallati fa bashirhu bi azabin alim kai masa bishara da azaba wanda suke da cikin gaske to malaman tafsiri a da yanzu sun yi dogayen maganganu kan cewa menene la'awal hadith sai dai zance mafi inganci la'awal hadith shine wasa daga cikin mutane akwai wanda abin da yake kulawa da shi sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake na gida ko na Indiya ko na Amurka ko ma na wane ba bambanci tsakanin mai sauraron Michael Jackson da mai ko mai sauraron dan kwairo dukkanin su bi sunan salahul hadith wannan ita ce fassarar Abdullahi dan Mas'ud Abdullahi dan Abbas Jabir dan Abdullahi duk cikin sahabbai kenan ko cikin tabi'ai kuma Makhul al-Jami Sa'id ibn Jubayr Mujahid da Imam Qatada dukkanin su sun fassara cewa lahwal hadith shine wato ainihin sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake Abdullahi dan Mas'ud rantsuwai yace wallahi huwa al-ghina wallahi huwa al-ghina wallahi huwa al-ghina hasu uku cewa wallahi lahu al-hadith shine sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake da haka ya halaka ba sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake kuma ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dake cikin Bukhari yace za a samu wadansu tawaga cikin al'ummata yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azi za su suna kokarin halatta al-hira zina sa mata suna kawance friendship ne ba wai zina ba kawance sun canja mata sunan da Allah ya ce la takarabu zina dan su dadin halattawa ko su rinka kokarin halatta al-harir tufafin al-harir da aka haramtawa maza sawa wal khamra ko su rinka kokarin halatta giya sa mata sunan da ba na ta bace sharabul ruhi wato spiritual drink wai a canja sunan sharabul ruhi wani abin sha na ruhi za su zo kuma suna kokarin halatta al-ma'ad kada da wake-wake dukkan waɗannan haramun da nassin wannan hadisi cikin Bukhari da kuma nassin wannan aya bisa ga fahimtar waɗannan sahabbai ko waɗannan tabi'ai banda wannan ayar ma suka ce akwai wata ayar Allah ce azifatul azifa laysa laha min dunillahi kashifa afa min hadha alhadith ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun kuna masu sauraron kada da wake-wake mustajiluna bil ma'azif mustajiluna bil aghani wa antum samidun kenan Allah ya kawo su kusa da rubuci an gane ku sannan da can cikin suratul isra wattaqu man istata'ta minhum bi sawtika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa tarikhum fil amwali wal awlad wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytan illa ghurura sautin shaytan anan da aka ce fuzgi wanda ka samu daman fuzga cikin mutane bi sautika sautinka wato wake kenan kada da wake sautin shaytan kenan sarewar shaytan kenan da nassin hadisin Bukhari wannan sarewar shaytan ce duk inda kida yake algaitin shaytan an gane ko saboda mai yan mata guda biyu suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kada abin kida suna waka a ranar idi sai sayyidina Abubakar ya zo ce sarewar shaytan a gidan Annabi ya daka musu tsawa sai Annabi ki kalin shi kowane mutane suna da idi wannan shine ranar idi
sai malaman fiqh suka ce kaga anan annabi bai ce ba sarewa shaytan ba a tana nan a matsayin sarewa shaytan amma a ranar idi ba ta zama sarewa shaytan ba shi idi ya wuce ba shike a duk duniya ba inda ya halatta ayi kida ayi waka sai wuri biyu ranar idi in kuma za a kai amarya shi kuma in za a yi suwaye za su mata zalla banda namiji shi siffar kida ba na namiji bane ba siffar rawa ba na namiji bane ba namiji sai motsa sai kazar sai a hau doki ayi kilisa sai a hau dutse a duro sai a koyi ninkaya saboda aljihad fi sabilillah sai kuma na al'amur sallallahu alaihi gaba ɗaya wannan siffar mata ce duk wanda yake kokarin rawa kamar yana kamanci ne da mata akwai wani bangare na mazun ta kasa tarbi ya zama mata maza shi ba cikakken namiji ba ke da aka irin waɗannan ko jihadi za a yi ba su ke kowane irin kiɗa duk kiɗa sunansa kiɗa bandiri ma ya kiɗa ne ko za ka cire shi daga kiɗa to ba za ka cire shi daga kiɗa ba duk sunansa kiɗa don bai tabbata ba cikin ayyukan sahabban annabi ko aikin annabi ko aikin sahabbansa an gane wannan da kyau dan haka wannan sauraron kada da wake-wake ko ni gida ko na waje haramun tunda kuma sun zama haramun al-mutajaratu fiha fa dinakayyar idan to kana sayar da kafir na dan bairo ko na alhaji mamman shata ko na dan maraya ko na barmana mai doge ko na wane ne dukkan su haramun ne wallahi dallahi haramun ne qaulan wahida duk wanda wannan ita ce sana'ar da yake kokari ya tuba abin da yayi da kafin ya wannan karatun muna roƙon Allah ya yarda masa ya gafarta masa shi kuma daga yau yayi kokari ya canza sana'a gaba ɗaya ka goje kasafin Alhaji Muhammad Shata ka sa kasafin Sheikh Muhammad Abba a kai gaba ɗaya ka goje kasafin Dan Kwairo ka sa kasafin na Sheikh Abubakar Mahmud kuma a kai ka sa kasafin malaman sunna ga sunan ko a nan garin ko a wani gari duk ya zanto shine abin da za ka yi wallahi tallahi haramun to balle sanan ko bidiyo kasa wannan barna kan barna ke bidiyo kasa da kida ko na waka yo ai wannan ya fi illa ma saboda hoto yake nunawa da yadda ake kalairaya a cikin waka sai ku karba da za su yau kenan ayi hakuri haka za ba yin da ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين Allah madaukaki ce wa idza tutla alayhi ayatuna mai sauraron kada da wake-wake dabi'ar sa in an karanta masa ayoyin mu wallahi